Ga dukkan alamu babu wani sauyi daga al'amuran zirga-zirga na shige da fice kan iyakokin jamhuriyar Nijar da Benin da ma Najeriya, duk kuwa da ɗage takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta yi. Bayan da kwamishinan ƙasashen mambobin ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS suka sanar da janye wani ɓangare na takunkumin da suka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Takunkuman da aka cire musu sun haɗa da buɗe kan iyakokin ƙasashe mambobin ƙungiyar da ke makwabtaka da Nijar. 'Yan ƙasar dai mazauna kan iyakokin Benin, Nijar ɗin da kuma Najeriya suka shiga nuna murnarsu. To sai dai kwana biyu da wannan sanarwa babu wani sauyi akan iyakokin. Hasali ma dakarun sojin Nijar da aka jibge akan iyakokin na cikin shirin ko ta kwana. Daga ɓangaren gwamnatin ƙasar Nijar kuwa har kawo yanzu ba su ce uffam ba. To nan kuma ƙungiyar malamai ta ƙasar Senegal mai ƙarfin faɗa a ji ta shura tayin da shugaban ƙasar Macky Sall ya yi na zaɓen ƙasar a watan Yunin wannan shekara. Shugaban ya bayyana haka ne kwana ɗaya bayan wani taron ƙasa don tattauna sabuwar ranar da za a yi babban zaɓe, wanda 'yan siyasa da shugabannin addini suka ƙauracewa. Sakataren ƙungiyar Ismail Nadir ya ce ba za su yarda da yin zaɓe ba a duk wata rana da ta wuce watan Afrilu. Sun ƙara da cewa ba sa son su halarci taron bogi. Dole shugaban kuma ya sake sanya wata sabuwar rana kafin 2 ga watan Afrilu. Mafi yawan 'yan ƙasar ta Senegal musulmi ne kuma sanarwa daga ƙungiyar malaman na da babban tasiri a gare su. Shugabannin sun soki shugaba Sall da jinkirta wannan zaɓe. Lamarin da a cewar su ya shafa wa ƙasar baƙin fenti kan saninta da aka yi da ƙasa mai zaman lafiya a mulkin dimokuraɗiyya a yankin da ake fama da juyin mulkin soja da rashin tsaro. To anan kuma wani ɗan Najeriya da ya suna wani shirin gidan talabijin da ake nunawa a Amurka na haɗa masoya wato 90 Day Fiancé ya yi ɓatan dabo a Amurka tun ranar Juma'a, in ji matarsa. Ba san inda Mikel Esan yake ba tun bayan lokacin da ya bar gidan da yake zaune tare da matarsa ba tare da ya ɗauki komai ba. Angela Dim ta bayyana haka ne a wani bidiyo da ta watsa kai tsaye a dandalin TikTok. Ta ce an sanar da 'yan sanda. Ma'auratan sun haɗu ne a Facebook suka yi aure a shekarar 2020, amma da fari Esan bai samu nasarar samun bizar Amurka ba. Amma daga bisani ya samu, ya kuma tare da matarsa Dim a jihar Georgia a watan Disambar bara. Masoyan shirin na 90 Day Fiancé na raɗe-raɗin yadda aka yi ya ɓace saboda yadda aka nuna dangantakar ma'auratan cike da cin zarafi na baki da kuma na jiki a cikin shirin da abubuwan da hakan ya haifar. Ana nuna shirin ne a tashar TLC wanda ke bibiyar zamantakewar masu aure 'yan ƙasashen waje, inda mafi yawancin lokuta suna yin aure ne kwana 90 bayan sun samu bizar Amurka ta K1 na masu baiko. To nan kuma gwamnan Gombe Muhammad Inuwa ya bayyana farin cikinsa game da nasarar da Hajara Ibrahim ɗan Azumi, wata matashiya 'yar jihar ta samu ta lashe gasar karatun Alƙur'ani ta duniya da aka yi a ƙasar Jordan. An zaɓi Hajara Ibrahim daga makarantar Islamiyya ta Abubakar Siddiq, wadda ɗaliba ce 'yar aji 2 da ke karatun ilimin tsirrai daga Jami'ar Jihar Gombe ta wakilci Najeriya, inda kuma ta lashe gasar cikin mutane daga ƙasa 39 da suka halarci gasar karo na 18 da ma'aikatar kula da harkokin musulunci da bada zakka da Hubusi ta Jordan ke shiryawa duk shekara. Da yake tsokaci kan batun, gwamna Inuwa ya miƙa saƙon taya murna ga Hajara da danginta da kuma malaman, inda ya yaba da ƙoƙarinta tare da jajircewa wajen haddace Alƙur'ani. Ya kuma bayyana cewa nasarar da ta samu zai zama ƙwarin gwiwa ga mutane da dama da ke Gombe da ma wasu jihohin gabaki ɗaya. Gwamnan ya jaddada muhimmancin kula da kuma tallafawa matasa ta ɓangaren karatunsu musamman na addini, abin da ya ce yana taka rawa sosai wajen gyara halayyarsu da kuma ba su gudunmawa a ci gaban al'umma. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta ƙaddamar da bincike kan mutuwar wata mata dattijuwa bayan da aka hana motar ɗaukar marasa lafiya shiga asibiti da dama saboda yajin aiki da likitoci suke a ƙasar. Mara lafiyar ta mutu ne cikin motar bayan da zuciyarta ta buga. Kusan kashi 70 cikin 100 na ƙananan likitoci na yajin aiki tun makon da ya gabata, inda suke adawa da shirin horas da ƙarin likitoci. Matakin ya janyo matsi a ɗakunan bayar da agajin gaggawa, inda gwamnatin ke zargin likitoci da jefa rayuwar jama'a cikin haɗari. Jami'an da ke da ƙwarewar ba da agajin gaggawa a birnin Dojin ranar Juma'a sun kira kusan likitoci 7 domin kai dattijuwar, sai dai dukkan asibitocin sun ki amincewa a kai matar saboda rashin likitoci da kuma gadaci. Daga bisani aka kwantar da ita a asibitin gwamnati minti 67 bayan da ta fara kira domin neman agaji, sai dai an bayyana cewa rai yayi halinsa da isarsa asibitin. A ranar Talata ne jami'an gwamnati suka ce za su yi bincike a kan lamarin. Rahoton kuma ya karaɗe kafafen yaɗa labaran Koriya ta Kudu. Ana ganin wannan shine rashi na farko da aka alakanta da yajin aikin likitoci, inda likitoci masu neman ƙwarewa da masu sanin makamar aiki ke zanga-zanga kan ƙudurin gwamnati na ƙara yawan likitoci saboda fargabar gogayya.
Yajin aikin dai ya sa an ɗage aikin tiyata, sannan lamarin ya sa dole tura marasa lafiya zuwa wasu asibitoci, kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar suka rawaito.